Catizen sun fito da wani sabon tax, amma wannan tax ɗin kaman na foundation ne, maybe kuliyoyi ne wanda za a ceto rayukansu a duniya, shine ake so kowa ya participating, amma optional ne, ba wai dole bane sai ka participating. Akwai option na $2, $5 da kusan $500. So duk wanda kaga zaka iya yi sai ka yi. Already na riga na yi na $2 saboda na ga shine mafi karanci, sauran duk suna da yawa. $100 da yawa, $500 shi ma da yawa. Iya wanda na iya shine na yi. So wannan na yi ne just out of kindness saboda a ceto rayukan wayannan kuliyoyin nan na duniya da ake ganin za a ba su taimako na musamman. So wannan already tax ɗin an fito da shi ne na musamman saboda a ceto rayukan kuliyoyi wayanda suke fuskantar barazana a duniya gabaki daya. So wannan kamar charity work ne wanda ka yi na ceto rayukan kuliya. So wanda kana da dama zaka iya yi, zaka iya zuwa, ina ga wata 3,000 ne, 600 da 700 dai at least zaka iya biya ka yi wannan tax. In kuma ba lalle ba, in kuma baka da shi da Allah ka